Jama'a barkanmu da warhaka. A wannan bidiyo din insha Allah za mu yi bayani ne akan Sweat Wallet. Tuni bayani ya gabata akan Sweatcoin, yadda ake amfani da shi, menene shi, ya samo asali, ya ake amfani da shi. So za ka iya kallon wannan bidiyo din, za mu bar link a description, sai ka shiga ka kalli wannan bidiyo din. Idan baka kalli wannan bidiyo din ba, dan zai taimaka maka. Kai tsaye za mu tafi cikin Sweat Wallet. Mecece Sweat Wallet? Menene functions ɗinta? Ya ake amfani da ita? Ya ake cire kuɗi a cikin Sweat Wallet? Ya ake transfer da sauransu? Ya ake siyan Sweatcoin? Insha Allahu wannan shine bayanin da za mu yi a takaice. Kamar yadda ake gani, wannan ita ce Sweat Wallet. Za ka yi installing ɗinta idan kana da Sweatcoin, za ka yi installing ɗin kuma Sweat Wallet. An ba da umarnin da a yi amfani da Sweat Wallet ne daga Sweatcoin, inda za a yi transfer ɗin duk abin da ka mallaka daga Sweatcoin, za a yi maka transfer ɗinsa zuwa Sweat Wallet. Kamar yadda ake gani daga can sama ɓangaren dama, akwai wani abu mai kama da tambarin Sweat ya sa guda ɗaya, sai kuma equal sign, sai kuma steps, abin nan footprint gashi nan shi ma an sa, sai kuma 1082.43. wannan shi yake nuna maka adadin steps ɗin yanzu da za ka yi domin ka sami Sweatcoin, kamar da yadda muka yi bayani a wancan bidiyo ɗin insha Allah. To wannan kenan. Nan kuma ƙasa wannan manyan lambobin 1401 shine balance ɗina na Sweatcoin, abinda na mallaka kenan. Available balance ɗin da zan iya amfani da shi shine 259.23. wannan shine zan iya mu'amala da shi. Bara mu ga me digital balance ɗin kamar yadda ake faɗa. Ka gani yanzu baka da buƙatar sai ka yi checking ɗin Sweat abin nan coin ko da yaushe. A cikin Sweat Wallet ɗinka ma za ka iya ganin irin abubuwan da kai earning. Ka gani earn from steps at 11:22 AM 4.392. wannan shine abin da na yi earning. To kaɗan kenan daga cikin balance ɗin da muke da shi a Sweatcoin. To me za ka iya yi da ita wannan wallet ɗin? Kamar yadda muka gani ga wasu buttons nan guda 4 a jere. Akwai transfer, akwai add, akwai grow, akwai exchange. Idan aka kula guda 3 kalarsu ta fito, wato they are vivid, kana iya ganin su. Wancan kuma an yi ɗan dimming ɗinsa. Wayannan su za ka iya amfani da su guda 3 nan. Wancan shi kuma is this coming soon. So abinda za ka iya yi yanzu a cikin Sweat Wallet ɗinka na farko shine transfer. Za ka iya transfer ɗin wannan available balance ɗin da kake da shi, za ka iya ba wani kamar kyauta kenan, ko kuma ku yi ciniki ya siya ka masa transfer. Gashi nan send, kawai za ka sa username ɗin mutum ne a nan inda yake blanking ɗin nan. Idan ka sa username za ta nemo maka shi, kamar da yadda ake yi na banki. Za ta nemo maka cewar is available, sannan sai ka taɓa. Idan ka taɓa zai kai ka inda za ka saka adadin kuɗin da kake so ka, ko kuma adadin Sweatcoin ɗin da kake so ka tura mutum, sai ka saka shi. Wannan kenan. Abu na biyu da za ka iya yi a ƙarƙashin transfer shine request. Za ka iya tura mutum da username ɗinka, kamar nan MalamAndroid. Za ka iya tura mutum da shi, mutum sai ya baka kyautar wannan Sweatcoin. wannan kenan. Sai kuma add. Yanzu za ka iya siyan Sweatcoin a kasuwar duniya ba tare da wata matsala ba. Idan kai baka da shi tun farko, ba a fara wannan tafiyar da kai ba, baka tara ba, kuma kana so ka siya, to za ka iya siya yanzu da Nigerian money. You don't need dollar, you don't need other currencies. You can use Nigerian money insha Allah. Ka gani nan za ka sa I want to spend so amount, I want to buy so sweat. Abin da kake so ka siya, sai ka sa kuɗin a nan, sai ka sa adadin abin da kake so ka siya, sai ka danna continue. Insha Allah indai ka buɗe Sweatcoin, ka buɗe Sweat Wallet, to za ka iya siya ko da baka da Sweat coin ko da guda ɗaya ne. Kai ma za ka iya siya
kawai shi kenan ka shiga kasuwar duniya. Wannan kenan. Abu na gaba da za mu iya yi shine grow. Gashi nan. Shi menene wannan grow ɗin? To ita wannan abin da za ka iya yi a cikin wannan jar ɗin, wato wannan ƴar tukunyar, abin da za ka iya yi a ciki shine za ka iya saka ainihin abin da kake so kai growing, wato kamar investment ne. Ka gane? Za ka yi investing ne sai kuma zuwa wani lokacin sai ka sami ribar abin da ka yi investing. For example, gashi nan an ce create new jar. Ka gani? Za ka iya staking for 12 months. Shine za ka samu 12%. 6 months za ka samu 6% na abin da ka yi staking. 3 months za ka samu 6% na abin da ka yi staking. Wannan kenan. Baya ga staking da za ka iya yi, da akwai kuma reward na staking ɗin idan ka yi shi. Misali, idan abin da ka yi staking ya kai 50, to za ka sami wannan. A signed jersey from Cristiano Ronaldo. Ka gani? Za ka iya samun wannan kenan daga wajen Ronaldo. Idan har ka yi wannan ya kai 50, za ka iya samun wannan. Kaga in ka samu wannan rigar ta Ronaldo, to alhaji kawai shi kenan ka shigo. Sai kuma Apple AirPod Pro. Shi ma gashi nan idan abin da ka yi staking ya kai 135, to kana cikin lucky wanda za a yi draw a ƙarshe. Aga cewar kai ma in Allah ya baka za ka iya samun wannan. Gashi nan ga ina ji wannan Tesla ce, USDT. Okay, ga USDT shi ma. Ga Amazon gift card. Gashi nan dai. So da akwai abubuwa da yawa. Ga wannan Visa shi ma za ka iya spending $20 ne, ko kuma a'a ma a kirawo ka tafi can, dinner with the founder of Sweat Economy. Wai. Amma sai ka sha ne 450. Sai ka yi staking 450. Wannan sai manya-manya. To wannan shine kaɗan daga cikin abin da za ka yi a cikin wannan Sweat abin nan wallet. To me ya rage mana? Abin da ya rage mana, to ya za mu san farashinsa a duniya? A wasu exchanges ne suka yi listing ɗinsa? Suna da yawa gaskiya. Akwai Bybit, akwai Mastercard take ko mecece, ita ma sun yi. Gashi nan dai Birjik wanda suka yi. Amma ni ina amfani da KuCoin, su ma sun yi listing. Don haka kana buƙatar ka installing ɗin KuCoin a cikin abin nan ɗinka, a cikin wayarka, ka register da su. To shine zai baka dama ka dinga ganin farashinsa yadda yake hawa da sauka. Don haka yanzu zan garzaya da mu can KuCoin ɗin, mu je mu ga farashinsa a yau, a lokacin da ake yin wannan bidiyo ɗin nawa ne. Da Allah idan an ji daɗin wannan bidiyo ɗin da muke yi, a danna mana subscribe button, sannan kai sharing ga al'umma, da Allah mutane su amfana da wannan abun. Mun gode. Mu je zuwa KuCoin. Za mu bar abin nan link a cikin description na shi KuCoin. In kana so kai downloading, za ka iya zuwa can. Haka videos ɗin mu, videos ɗin mu akan Sweatcoin, su ma za mu bar su a can. To ka gani dai ga dashboard ɗin na KuCoin. To abin da kawai ya rage mana yanzu, kawai mu nemo menene farashin wannan kasuwar duniya. So abin da za ka yi, ka zo search bar. Gashi nan tuni da na yi searching ɗinsa cikin, gashi nan search history. So Sweat to USDT. Ma'ana za ka iya amfani fa yanzu da Sweat kai sai USDT. Shi kuma USDT kuma za ka iya sai da shi daman direct. Kawai mu dan da ba a buɗe mana wacce exchanger ɗin ba, kamar yadda na gaya mana a farko. Da a ce an buɗe exchanger, wannan kenan, ka ganta, exchange Sweat into other assets, to da directly kai ma za ka iya sai da shi. To saboda ba a buɗe ba, sai ya zama to ba za ka iya sai da shi ba, sai dai kai amfani da abin da ake ce masa NIA, wanda shi ma za mu kawo shi ma wannan hanyar yadda ake yin ta, domin al'umma wanda suke ganin za su iya sai da shi, za su iya koya siyan wani coin ɗin da Sweat kawai su sai da shi kuma a kasuwar duniya. So let's go back to gashi nan Sweat to USDT. Muna so mu ga farashinsa kenan. So kamar da yadda aka gani gashi nan farashin Sweat yanzu a yau kenan
kamawa ne naira 10 da kwabo 28. Lokacin da aka bude a Sweatcoin gaskiya a farkonsa idan ka duba za ka ga was very high, kuma a wannan lokacin ya kai naira 70. Kwarai kuwa ya kai naira 70. So amma dai yana dropping, yana fluctuating. Dama haka coin yake, kowane iri ne, kuma ana sa ran cewar wannan coin din a nan gaba zai iya tashi sama. So ka gani, you can buy, you can sell. To wannan kenan. To insha Allah a video ɗinmu na gaba kuma za mu kawo muku ya ake yin ita niya, ya za ka buɗe niya account, yadda za ka iya transfer ɗin shi sweat ɗin zuwa wannan account ɗin, yadda kuma daga can za ka iya sai da shi ka samu kuɗi insha Allah. Wannan kenan. Jama'a a huta lafiya. Naku Malam Android.